السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يقوم يورانا أصبر وطن جماعة أولى إن أدقانا 28 هجران ميقدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم na da shekara 443 ya dace da farkon rana na watan January shekaran iPhone Annabi Isa alayhi salatu wassalam na da shekara 2022. Allah sa mu shige shi da alkhairi, Allah sa kuma mu ga karshen shi kuma da alkhairi. Na jin za mu tashi a cikin ayoyi na farkon suratul Furqan. زم تاش آية نبيار اندالك كيوا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. ألوم النبي محمد على القرآن سورة الفرقان إن بام اللابارن أبند كافريكي فديوا جميدا مقدمو النبي محمد sannan game da alqur'ani. Bayan Allah ya yabi alqur'ani, ya yabi wanda yake an saukar mai da alqur'ani, ya yabi wanda yake ya saukar da alqur'ani don kanshi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nazira, ya kai inda yake cewa wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu. Wannan alqur'ani ba komai bane, face ƙarya ne. Iftarahu Muhammadu, Muhammadu shi ya kirkiro alqur'ani. Da ya kirkiro alqur'ani a bakin arna, wa anahu alaihi qaumun akharun, sai wa'ansu jama'a sun ka kama mai, irin su Addas, saboda su nasara ne, sun ka musulunta. To shi su sun ka kama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ƙarya ne. Faqad ja'u zulman wa zura, faqad ja'u zulman wa zura, ay faqad ja'u bi zulmin wa ja'u bi zurin, sun zo da zalunci sa'annan kuma sun zo da ƙarya. Hawa yau Allah na maimaita mana abinda arna ke fajiwa. Wa qalu, sun ce asatir wal awwalin. Kalman asatir jam taksir ko mufadin shi ustura, wa hiya ukuzuba, shine karya. Sun ce asatir wal awwalin, alqur'ani tasuniya ne na mutanen farko, gatanan ne na mutanen farko. Abinda suka fara game da alqur'ani kenan. Iktatabaha, ba su ce katabaha ba, iktatabaha ifta'alaha. Shi Muhammadu ya kirkiro yanda za a yi wa'ansu su rubuta mai. Kuna fahimta ko? Shi ya plan, sai ya bar aka rubuta mai, shi ne iktatabaha. So shi in ka ce wa qalu, shi ka ce sun ce asatirul awwalin, alqur'ani tasuniya ne irin na mutanen farko. Iktatabaha, Muhammadu ya kallafa da wa'ansu sun ka rubuta mai, da an ka rubuta mai an ka kare.
فهي تملا عليه بكرة وأصيلا شي أنا ماي شبتشي سافيا دمريتشي إذا أكتشي شبتشيني الإملاء ديكتيشن كو إيه أنا كارن تبشينا مي كما ينزي كيجي كنجا من ذلك فريقو ونشيني حالي نأرنا الله ياتي دببن أرني وليد المغيرة الله ياتي ولا تطيع كل حلاف هماذ مشاء بنميم مناء للخير معتد أسيم وطل بعد ذلك أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين دنيانا ركودي غاديا مزا غبايش يراك من قوم شادو دوك يا رايشني غا كودي دونا بين ديكي بكاتا الله يا مي الله يا شي سبو دشي إذا أنك كرنتا مي القرآن شي شي وغا كريان سبو دكا إذا موتو إيجي دادي شي شي يموت ما يفكوتا كو كومي ما يفارو إن الإنسان لا يتبع حالا موتو كين ayan da ke cikin suratul mutaffifin wailin yawma idhil lil mukaththibin alladhina yukaththibuna bi yawmid din wama yukaththibu bihi illa kullu mu'tadin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin duk wanda ke karyatar da tashin alkiyama ya ce alqur'ani ma karyani sun ka kare cikin suratul anfal وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ كاي عربو دمو كاي ابين ده محمد كي فدي وان ما موكا تاشي فدي وا اكو وند زكي ذا يا شي انزل كيف ده تاشي ما ناي تفسير ده يكي يافي ناي شي اكو ندي فدي هكا شين يا زونا وتكي له شي غاوي باي دي وان شين كا غمر تكدونا ديوا kazan ka aje tafasirai da yawa gaban ka duk da shi bai biya maka bukata haka mutane suke so shi sun ce wanda alqur'anin ga da muna son damuwa mun kawo irin shi wannan ba komai bane face tasuniya ne na mutanen farko Allah ya ce a cikin suratul ankabut wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa la takhutuhu bi yaminika idan لرتاب المبتلو بكتب رغوتا أبو با بكتب كرنت وانا أبو با عند كأي كراتو كو كأي رغوتو كافين أباك القرآن دافين چه داما دباراني بلو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجهد بآياتنا إلا الظالمون ما قوة كموسو آيوين القرآن با فاچه الظالمين سوني كافرين ayan da ke can cikin suratul yunus in ban mance ba kullu sha Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi faqad labistu fiikum umran min qabli afala taakilun in ba don Allah ke sun ibana alqur'ani ba da yaushe zan kawo alqur'ani na zam na sakanin ku shekara 40 lokacin ma akwai kurciya ba sanni da kariya ba bayan shekara 40 ya wuce za sanni da kariya لقبتموه أمين القوم في صغر وما الأمين على قول بمتحمي تنين يا رو كرمي كوكا چه ردينا بالأمين كوكا باي سونا أمين تجي يا يينا أمين تجي تلو كچن ديكي أكوي كوريچيا لو كچن دي گرما يفرزو عنيزي زومتو من بازا إيه؟ سوشي الله چه والنبي محمد قفدي موسو سونسو غاني ولو تقول علينا بعد الأقاوين la akhadna minhu bil yamin inda ce ka kirkiro wani aya kace Allah ya fari ba Allah ya fari ba Allah ce da mun kama shi da hannun dama mana da mun kama shi da karfi saboda Allah bai da hannun dama bai da hannun hagu wakilta yadaihi yamin annayen shi guda biyu duka inji hadisi da kursi yace hannayen Allah guda biyu duka hannun dama ne kai ke da left kake da right Allah duka right ne ba ku ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahaban shi inda Allah na da dama ya da hagu da ranar tashin alkiyama da ni zan zamna ta hagu shi annabi Ibrahim ya zanna ta dama shi sabai suka ce ya rasulullah da kai da Ibrahim wa yafi wani girma da daraja ya ce ni
ce to ai wanda yafi kowa daraja shi ya kamata ya zanna ta hannun dama ko ba kanan bane shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa hannun dama ai shine hanyar gidan aljanna shi suka ce ya rasul aure ya kamata ka zabna ya ce a in na zabna wurin nan da bukata na bebiya saboda in na zabna hannun dama wanda zai bi ta hannu hagu shi bi ta hannu hagu amma ina zabna hannun hagu idan za ce mu daya cikin al'umma na ya shiga wuta idan an ka ganni wurin an ji kunya na ashe ba mu da wani kamar annabi muhammadu ya so mu mu ne ba mu son kanmu da ce za mu ringa bin umarnin Allah muna bin umarnin annabi muhammad wallahi mu da kanmu mu fita cikin wahala da gajiya muna kamanta umarnin Allah ba wani ciwo daiwa ba talauci daiwa ana taimakawa juna wanga shine musulunci mu to gashi wanga abin da suke faɗi wanga duka baki daya Allah na ba mu yana ba su martani daya bayan daya to tunda dai Allah ya ba da martani kan cewa kariya suke yi to wa ya saukar da alqur'ani shi Allah ya ce me kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurur rahim kaman arna sun tambaye annabi muhammad ne in ka ce ba kariya bane to wa ya saukar da alqur'ani akwai uslubut talqin uslubut talqin shine salau da yake ana lomanta da manzon Allah magana yanda an ka fadi haka shi ma yake fadiwa in ba haka nan ba da Allah ya aiko mai jibril yace ka ce kul huwallahu ahad da shi ta har mutane shi yace Allahu ahad amma bai fani haka nan shi dai yanda an ka saukar da shin haka me shi ma yake fadiwa kuna fahimta na ko ana ce me uslubut talqin salau na lomantawa yanda aka lomanta maka haka kai son ka bayar da shi ana fahimta na ko to so shi kul kace da so ya kai muhammad anzala wallazi ya'lamu sirra allazi ya'lamu sirra sarkin nan da yake ya san abin da ke boye fis samawati wal ard a cikin sama da abin da ke cikin kasa boye wannan sarkin nan anzalahu shine wanda yake ya saukar da alqur'ani kuna fahimta ko saboda shi nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wanda ya saukar da alqur'ani kenan malaika jibril to shi cikin suratul baqara yace kul man kana aduwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah duk wanda ya zama makiyin jibril to shi ma makiyin Allah ne saboda ba kai ke da alqur'anin ba jibril ya saukar da shi kuma jibrilin ba shi ke kawowa ba ni ke aiko shi da shi to shi in kun ki jibril kun ki Allah in kun ki Allah kun ki muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai manzo Allah ya riga ya ajiye mu da kaida yace man ahabba ashabi fa bi hubbi ahabbahum sahabaina ma wanda ke son su albarkacin soyayya na ni wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum wanda ke kin su kuma kiyayya na yake to shekar ya yake muna ne jama'a atal wafa wani zamna malami ne bani gida ana nan yau gobe kuma yace a mallan zo kafin ina son ka zamna ga habbai ranka amma ban son matan ka cikin gidan ga wa haka kore kana kore kana zagin manzon Allah an tarikin gair mubashir wataki da kai baka sani ba kana ganin ko wani abin kirki kake yi to wanda yake ya saukar da alqur'ani kenan wanda yake ya san abin da ke boye sama da kasa shine wanda yake ya saukar da alqur'ani innahu kana ghafurur rahima lalle shi wannan sarkin nan kana walam yazal ya kasance bai gushe ba ghafuran mai gafara ne rahima mai jin kai ne ina alakan maganan ga da gafara da jin kai kulluwa da kyau fawo yana son ya ce in ka zage annabi muhammadu ka ce mai shi makaryaci ne ce yau ka gane gaskiya ka tuba Allah ya gafarta maka don dama shi mai gafara ne nabi ibadi anni anal ghafurur rahim ka ba bayina gaba da ni ba mugu bane ni ba mugu bane ni mai gafara ne
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. سو شي آية أن يكون سورة المائدة أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون والله إيه حسن البصري ده كرنتا وانغ آية شيء انظر إلى جواد الله وكرمه قدوة إرين كوتا دبيوة ده كي ينفتوا أورن الله أنا زاجين شي أنا زاجين النبوان شي أما أنا كي موسو كتوبة ان كنتوبة نغفرتا موكو toshi ayan nan afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna ana magana ne da arna wanda sun ka zage manzo Allah ko sun manzo Allah ba in suka tuba Allah ya karbi tuban su amma kai musulmi kana sallah in ka zage manzo Allah mu ba mu karban tuban ka za kashe ka ne wannan shine shari'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kace kanta ashafa fi huquqil musafa sallallahu alaihi wasallam ya gane wanda ya zage manzo Allah kashe shi za a yi kawai koda ya tuba bamu ya muce Allah bai karbi tuban shi ba amma gaban mu da ya kamata mu bari ya ba ko yinci lahira saboda gobe kuma kar wani ya zagi annabi Muhammad jama'a na fahimta ko Allah ka sa mu dace na'am qala ta'ala malumman sanin tafsirin alqur'ani suke manyan quraishawa suka zo wurin annabi muhammad suka ce ya muhammad abinda ka zo muna da shinga an kai ma malamin zamani ne irin na yanzu kudi kake so kabar mu tara mu baka shi kowa ya samu lafiya yake shi ba kudi yake so ba to indai mata kake so saboda lokacin samun mata ma wani abu ne in wata ka gani yasa kake yin wanganga ka guda muna ita shi a nemi a baka yace a ba wannan ba to in sarauta kake so ka ba mu labari wanda ma za sauke shi kan sarautar shi ma shi a sauke shi a baka sarauta don mu zauna lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanga duka ba shi bane Allah ya aiko ne da kalmar la ilaha illallah in kun fadi wanga kalman ga sauran duniya gaba daya za su zama suna karkashin kukular bawa don ku ne farkon wanda ku fara yin imani da annabi muhammad abinda nake bukata kawai kenan ha shi girman kai ya tashi wa zakiyya lahum la ilaha illa allah yastakbiru wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin mutum banza kenan kake fadiye mun nan to da an kai wanga magana sun ka an ka kare shi dai manya daga cikin su suka ce a to inda haka nan ne kaga dai kai ba mu yi da kai ba ya kamata a samu wa'ansu ababa yana tare da kai mu da kai muke zuwa kasuwa ka sai abu ma mu sai indai kai annabin gaskiya ne ya zama kana da gona kawai kana cin cikin abincin gonan mu ma da kace mu ma muna karkashin kanna Allah ya ko kanna shi mu mu samu wannan muna ci mana ai kuwa shi futa ko kuwa a ya zama ga mala'ika wanda yake yazo da siffar mutum ina gaskata ka lokacin zamu yadda da kai amma ba kana ba mu yadda da kai manzo Allah yace to ku tashi in kun yadda fa man sha'a fal yu'min wa man sha'a falyakfu wanda ga dama ya imani amma ba zan nemi abin da kuke son nan ba shine Allah yace wa qalu sun ce su arna mali hazar rasul ma istifamiya al inkariya lil istifamul inkari wani irin manzo ke ga ya kulu ta'am yana cin abinci kaman yanda mu muke cin abinci shi ba mutum bane kul innama ana basharun mislukum ni ma mutum ne kaman ku
ina kwana kamar da kuke kwana, ina ci kamar da yake kuna ci. Duk abin da ke tare da mutum ni ma ina tare da ni, sai dai albarka na cikin na Annabi Muhammad ne, don daidai da bolin manzon Allah ma da aka ce ummu hani, ba manzon Allah ce ta sha bolin ba, dare ne kawai an ka aje ruwa ka bo manzon Allah, saboda kar afta cikin dare. Manzon Allah na karantar da mu yanda ya kamata mu ringa rayuwa, kar ka bo ka ji kar aftuwa cikin dare. Ai shi ya fito cikin dare, akwai wani aljanna zai taba shi ne, saboda mu ne sai manzon Allah shi ya sauya cikin dake kawai, shi ya yi boli ya aje, safe ya tashi shi ya ah ba bolin kuma, ya ce ina bolin, ina tashi ina duban ruwa ne, ai kin taba ganin an sa ruwa cikin abu kaza, ya an kai wai na sha ne. Shi manzon Allah shi ya yi dariya, bai ce mata haramu ba, shi ya yi dariya, shi ce to ke da ciwon ciki ya kare, je ka sha bolin wani ka gama maki. Wani da wani ba dai ba ne ka? Allah ka samu kare, Allah ka samu kare. Wallahi in za zo azam da an za zo azam na, ana baka yani mu'jizatul rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi she ka sha mamaki. Wallahi saboda shi sun ce wani irin manzo kenan, ya kulu ta'am, ina cin abinci kamar yanda muke cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana zuwa kasuwa kuma yanda mu ma muke zuwa kasuwa. In dai shi annabi ne ko manzo ne, laula unzila ilayhi malakum, me yasa ba aiko mai mala'ika yana tare da shi ba, fayakuna naziran ma'ahu, shi wannan mala'ikan nan ya zama mai gargadi ne tare da annabi Muhammad. In annabi ya fadi shi ce gaskiya ne, haka Allah ya ce a fadi boko. Me yasa bai wannan ba, au yulka ilayhi kanzun, ko kuwa a saukar mai da taska, shine arziki mai yawa, kowa gidan shi akwai gold kawai, anda yanzu da musulmi duka yana da gold, kana ji an samu kafiri ne. Dama arnan farko ma suna ji mutum kaje maka makazan mai kudi kenan ko, wani waye alaji ko ba ka da suke gani ba. Aw yulka ilayhi kanzun, ko kuwa a saukar mai da taska, shine kudi mai yawa, aw takunu lahu janna, aw takunu lahu janna, ko kuwa zama yana da gona, gonan shi ne Allah ya bashi, ya kulu minha, yana ci a cikin gonan nan. Maluman tafsir suka ce she mu ma mu ringa ci a cikin wannan gona, inda kai annabi da yanda ya kamata ya faru kenan. Allah ya ce inde kuwa su arna abinda suke nema kenan bai musu ba, to ga maganar da suka sake fadiwa, wa qala az-zalimuna, ai wa qala al-kafiruna, az-zalimai sune kafirai, in tattabi'una illa rajulan, suna ce ma musulmai ba kowa kuke bi ba sai dai mutumin da yake amai sihiri, amai kurce, saboda bai da hankali kuma ba ku da hankali, kuna bin mutum ba ku samun kudi, kuna bin mutum ba ku samun kaza, ina amfanin shi, ina amfanin Allah ya aiko shi, ka san dole in aka fara irin hakan ga kai ma shugaban ranka ya fara batawa ko, shi ran manzo Allah shi kaman ran shi fara batawa, shi Allah ya ce manzo Allah ya hankuri me kaifa babu lakal amsal Allah ya ce unzur, kai dubi mana ya kai Muhammad, kaifa darabu lakal amsal, yanda suke buga maka misalce misalce daban-daban, wanga yana faruwa cikin kowane zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke yi masa sayyidina Abu Bakar addu'a, ya yi masa sayyidina Usman addu'a, su Abdurrahman ibn Auf ya musu addu'a, Allah ya sa musu albarka a cikin rayuwansu, ya sa musu albarka a cikin dukiyansu, su kuma suke taimakawa addinin manzo Allah, amma manzo Allah ba mai kudi bane ko ba kar bane, ashe malamin shi nashi ne ya bada karatu ya ringa taimaka da mutane kuma da me da addu'a, ko ba haka nan bane, to shi Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, duk wanda suke buga maka misalce misalce fadallu, shi sun kabace. Allah ce fala yastati'una sabila, ba ranan da za su ga hanya kuwa, tunda dai sun ki gaskiya
ba wai Allah ne ya tare su ba falamma zagune shi azaga Allah qulubum ko nam qala ta'ala an ce lokacin da abin ga ya faru manzo Allah yana zama yana tunani sai wata rana shi ga malaika Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad suna zamne suna fira sai Jibril ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga ba ko zaka samu shi ce daga ina yace daga sama wani malaika ne a cikin malaikun Allah ya nemi Allah ya bari shi ma ya zo ya zalce ka yau ma bai iya zo ba ni na so shi zai sauko ya ziyarce ka ya zo yana maga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ce ya Muhammad Allah ya ce ni ma yonga in sauko ne in tambaye ka me kake so abinda arna ke suka bukaci na duka kana son a baka mun iya mu baka kuma abinda za mu baka lahiran nan ba abinda za rage so shi in kana so a baka sannan lahira kuma a kara maka shi manzo Allah ya daga kanshi ya dubi Jibrilu shi Jibrilu kuma ya dubi Annabi Muhammad bai iya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana so manzo Allah kuma na kallon Jibrilu fa dai abin da yake so muna yana ganin kuma manzo Jibril ya ba shawara shi Jibril bai ce mai komai ba shi zuwa anjuma can shi ya ce in an kace aba Allah labari kullu hazihi yajma'uha Allah li yawmal qiyama wanga dukkan abinda an kafa dinga duka duk wani alkhairi da ina bukatan a tara min shi ranan tashin alkiyama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana fani haka ne shi ayan ga yaso ko yace tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalik kun fahimce ne ko allazi in sha'a sarkin nan da inda ya so ja'ala laka khairan min zalik zai baka mafi alkhairi fiye ga abin da sun ka nemin nan wannan sarkin nan tabaraka ni mai shi ya yawaita ya iya baka fiye ga abin da sun ka nemin nan ya baka jannatin gonakai kamar yadda sun ka nemi tajri min tahtiha al-anhar wanda ruwan korama ke gudana karkashinta wayaj'al laka qusura sannan Allah ya baka bene shine gidajen bisa in kana so ya shi Allah ya baka amma tun da ne ka ce kana son a tara shi ranan tashin alkiyama wala sawfa yutika rabbuka fatarda in Allah ya so ya dakwa Allah ya maka kyauta har hankalinka ya kwanta shi manzo Allah ya ce in dai Allah ka yi min kyauta har hankali na ya kwanta ba zan yadda in ga wani daya a cikin al'umma na yana cikin wutan jahannama ba ban yadda in ga wannan har abada manzo Allah shi ya fito ya ce mas Jibril ya ce ma Bilal a tara sabai aka tara sabai manzo Allah ya hauka minbari yayi khutba yayi khutba yayi khutba an ka ji soro shi manzo Allah ya ce amma ban son in ranan tashi alkiyama in zo in ga mutum yana rai da akuyafa ashe ka sata akuyan wani ban son wannan fawo wannan ba wai ban yin belin kamar amma ina jin kunya kai ban son abin kunya ban son abin kunya ana fadi muku lokacin muke cikin sotun nur manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne daren juma'a loka ana nuna min aikin su a mutane al'umma na gaba daya ana nuna min ina iya nemi ma kowa gafara ya ce amma mutum guda ina jin kunya in roke mai gafara shine mazinaci na jin kunya ban iyawa na jin kunya kamar Allah ya ce kar ayi ana laifi amma wanga kuma kana yi kuma ni na ji kunya fadi wa Allah saboda zina aika sai na bata dangi ne ko
هو الذي خلق من الماء فجعله نسبا وكان ربك رواني الله يدوك يا هل تشني دك يدوك روان يسا دنگنتك دسركوتا واني دنگي ناس ود جنم وغدا وانا سركينا دنا اورديش كو بكن بني الله يشي روان نن كينا شي روان نن كو ساكي ماي ساري وين يدا ده وانا tunda Allah yace bai yadda da wannan mazallaci to ina jin kunyan roke Allah wannan ko shi ya kamata ka sa hankali bawan Allah to shi wa'annan arna Allah yace bal har yanzu je kazzabu bis sa'a sun karyata da tashin alkiyama Allah yace wa'atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira ay wa'atadna sa'ira muitattalin wuta mai kuna liman kazzaba bis sa'a ga dukkan wanda yake ya karyata da tashin alkiyama بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة متنبي سنيدي تاشي على القيامة شذا تنبي ويو شذا تاشي على القيامة تو أنك ناسون كغني فإذا برك الإيه نعم قال تعالى نعم jama'a mu duka mai addu'a Allah kare mu gabarin shiga watan jahannama Allah kare mu gabarin shiga watan jahannama Allah kare mu gabarin shiga watan jahannama ga dai aya alqur'ani ba hadisi ibn balle kace dhaifi ne ko Allah ce idharaatuhum idan wuta ta gane su idan wuta ta gane su min makanin ba'id daga wuri mai nisa sami'u laha tagayyudha sai su ji tabasan shi yana tabasa har ana ganin alaman takeici tare da wutan jahannama wa zafira sannan garuri shine idan wuta yayi fushi yana yi kana ba shi akwai shi ga shine zafira shi ba shi kace waye waye ruri ga tabasa garuri jama'a mu duba ayin gara kyaufawo idan ta gane su dalili ne idan wutan jahannama tana da me Imam Al-Alusi a cikin Ruhul Maani yace wanga babban dalili da ke nuna cewa wutan jahannama tana da idanuwa shi ya kawo wani hikaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace man qala man kazzaba alayya muta'ammida falyatabawwa بين يدي نار جهنم مقعدا بين عيني جهنم مقعدا دو wanda yake yayi min kariya to ya nemi mazauni amma inda wutan jahannama zai ringa gane shi shi wani sahabi yace ya rasulullah jahannama kuma tana da ido idanuwa ne shi manzo Allah yace baka ji Allah yace wa idhara athu min makanin ba'in idan ta gane su ba wannan da cewa wutan jahannama tana me to da yake da mun ga idhara athu sa'annan kalman tagayyuz qur'ani yace wal kazimina masadimi wanda ke hadde takeici wanda ke hadde takeici yana da zuciya ne ko bai da zuciya yana da zuciya yana da hankali ko bai da hankali yana da hankali wannan na karantar da kai wannan sa'annan suwatul mulk yace takadu tamayyazu ta kusa ta yayyage masu wai takeici ashe wutan jahannama tana da kenan tana da hankali sannan kuma tana magana yawma naqulu li jahannama halim talat wa taqulu kin koshi shi take ce akwai kari ne kin koshi akwai kari ne wanga duka ke faruwan ga duka ba kai da ba an buje wutan jahannama bane wo yana kulle kenan ya mana yana kulle kaman dai zaki ne wanda ke zuwa zuwa yana gani aiko zaki ne yana cikin cage yana ganin ko bai ganin ku amma ai me an kulle shi da ke za bude shi da me zai faru to wayan ga makiyin Allah ga duka baki daya
wutan jahannama tana Allah Allah ta fito ta kama su waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insan wa anna lahu za ka wutan jahannama annabi sallallahu alaihi wasallam yace laha 70,000 zimam tana da ragama inda ake kamawa daidaya 70,000 dubu 70 ma'a kulli zimamin 70,000 malak kowani igiya guda mala'ikun da ke rike da shi mala'iku ne 70,000 amma suna jin wutan jahannama kuma tana jan su to ka tambaye kanka mala'ika guda fa ya juyar da duniya baki daya faj'alna aliyaha mala'ika guda amma mala'iku 70,000 70,000 times 70,000 ya baka wurin 4 billion mala'ikun da kika duwa ku tausu muna kafin mu kare karatu 70,000 times 70,000 kowa mu ansa kafin mu kare karatu in ka samu ansa ce ka fade muna kuna fahimta ko a duwa muna wayan ga mala'iku suke tare da wutan jahannama fawo suna ja amma ita ma tana me tana jin su idan Allah ya kare hukunci lokacin za a bude wutan jahannama kun ga lokacin za a bude wutan jahannama ko ma karshen suratul zumar وسيك الذين كفروا الى جهنم حتى اذا جاءوها باواون حتى اذا جاءوها ابا جماعه كوا فهمت اكو واون نن نامو ني وسيك الذين تكوا الى الجنه حتى اذا جاءوها نامو كينا مو نامو ني اكو واون مو دكو اما ناس با واون كوا فهمت اكو كوجي فاو وسيك الذين كفروا الى جهنم زمرا ذا اكوري ان وتن جهنم ذا اكوري كافري زوا غ وتن جهنم جماعه جماعه حتى اذا جاءوها هل لوكين ده سنك كاي باكين كوفن وتن جهنم فتحت ابوابها شي ابو دي كوفن شي اسكا ده زايف وتن جهنم شي تجي كوم تيد سو وني كويه سنن اقواسو سو كوم أما وسيك الذين تكوا إلى الجنة الزمرة مزار كيموني ذو قدن الجنة حتى إذا جاءوها كافم مكي وفتحت أبوابها أرغم أنبود كوفو فين قدن الجنة منا جن كمشنش كافم مشغا ويدخلهم الجنة الرفها الله كياش قدموا الجنة قوة كنا تاشي دا أرغى أمك يسابي أكا تشي كشكينا الجنة كنا شكانو شا كيدا كنكا باشي أنتي مكا قاقيدانكا كنا شكانو قاقيدانكا شكينا الجنة هكا القرآن يفضي منا بسوة محمد بني الجنة كينا وانغا شيني قيدان الجنة وانغا كما شيني وتنجا حنما سوشي انكا شكا وتنجا حنما دبا انو تافا سنة شكين وحالا فاو Allah ka kare mu su mala'ikun da kan sun tausaya musu awalam takutatikum rusulukum bil bayyinat dan shi manzannai basu zo muku bane qalu bala wallahi sun zo muna qalu fadu in dai ku sun zo muku to ku kuroki Allah muna ya kare ku mu ba mu iyawa Allah ya ce wa ma du'a wal kafirina ko na gafir kenan ko saboda shi mutum shi ka shuka alkhairi kai kokari ka shuka alkhairi don ka kubuta ga wurin shiga wutan jahannama Allah ka samu kare duniya lafiya so shi sami ulaha tagayyuzan wa zafira za su ji takaici na wutan jahannama tana jin takaicin su wa zafira sannan kuma tana ruri wa idha ulku minha makanan dayyika Allah ce idan an ka jefa su makanan dayyikan wuri mai kunci minha a cikin wutan jahannama mukarranin kuma an daddaure su ayi musu ciri daidai inji bahaushe an daddaure su Allah ya ce a cikin wutan jahannama nan da'u hunalika subura a wurin ne zaka ji ana kiran halaka wayyo halaka Allah ya ce halaka la tad'u al-yawma suburan wahida ku kira halaka guda wad'u ku kira halaku ku kira halaku fa amma man utiya kitabahu wara azari fa sawfa yad'u wa yasla
Allah ya ce wanda anka baya shi littafin shi bayan bayan shi bayan bayan shi shi malum wa nafasar bayan bayan shi nan za mu komai ta nan gane shi abar hannun shi ta cikin cikin shi shi ya karbi fa sawfa yad'u subura Allah ya ce ya kira halaka to da ya kamata ta tausaya mai tun da nake wuyo na halaka Allah ya ce ban tausaya maka wa yasla sayira ta shiga wuta me yasa innahu kana fi alihi idan yana tsiya a duniya innahu zanna ya ce wa ba tashi alkiyama Allah ya ce bala gashi an tada kai to to shi asaka aljanna mu da muka yaje akwai aljanna akwai wuta ba mu yi aiki bane fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni walakin hisabiya an wanda an ka bashi takaddan aikin shi da annun dama ya ce ha umqra'u kitabiya ya kuje ba ku zofa ganawa an bani da hannun dama na inni zanantu anni walakin hisabiya da nake duniya na san wangarana ya faru Allah ke fawwa fi ishatar wadiya ina cikin rayuwa na kwanciyar hankali fi jannatin ina cikin gidan aljanna madaukakiya to wanga shine mutum in ka gane wane ne Allah to shi a cikin tabi'ai akwai wanda yake yana aikin kirki yayyawa hayyan wayen shi na ce mai kama malam baka dan futawa sai ya ce ina aikin ne ga kaddarawa ma inda ma kabari ba komai ma inda je dai naje da aiki na ku da fahimta ko ko da ba komai ma na dai je da aiki na balle ma akwai me balle ma akwai komai an tambaye ni an tambaye ka to shi kai kokari ka shuka alkhairi nima in yi kokari in shuka alkhairi la tad'u al-yawma suburan wahida kar ga kira halaka daya wa da'u suburan kaseera na'am qala ta'ala نعم كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا الله كبار مبارك القرآن Allah karfa mana asiri albarkacin alqur'ani ina ji wanga ayoyi ina ba zai batun in gidan aljanna ne tunda an kare batun yan wuta mu bar su da wutan su sabon bako she mu zo mu shiga gidan aljanna mu gaba daya Allah ka sa mu gidan aljanna Allah ka iya wanda abin da ba mu iya ba ina kon tambaya she ai tambaya amma shi nan ko she mu yi addu'a fi sabilillah ce maka asiri fi sabilillah ana tambaya barki tambaya ya sauran janta zubar nan har sai da za a yi rukuyi sannan ya fi sallah kamar yaya kuma yana sai ne shi yanzu shi na janta zubar shi ba shi yanzu kai shi na ruwan shi ina ruwan shi da mai shi ai wan ba sallah yake yi ba sallah ya zo yi wan wasan ne ya zo yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum yana wasa da gemun shi cikin sallah ma wala dallin manzo Allah yake inda wan bai sauraron Allah ne da bai taba gemun shi cikin sallah balle mutum kana sallah kuma kana kuma rake ya tasu ba wannan ai bai wannan wasanni ne ba sallah yake ba me yake yana sai yana jin tasu ba shi da aka yi rukuyi sallah oh ba ina cikin sallah bane shi da aka yi rukuyi sallah ya samu sallah mana alkhairin da ke tun farkon ne bai samu ba mana annan ya samu sallah ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da ce mutum zai iya yi kokari a samu kwana 40 kabbaran farko bai wuce shi da shi ake fara kabbara mu zalla shi ai shi da wata jahannama ya kare 40 days azafar da kai ake yi da jama'a al'asar da kai ake yi magruba da kai ake yi isha da kai ake kabbaran farko da kai ake farawa kwana 40 manzo Allah yake kai da wata ya kare ai inda kai yana da imani ta she mutum ka shigo sallaci kana wasanni wanga wasanni ne Allah ya sa mu gane na'am abinda ake nufi ke da ai wannan azafar la'asar magriba da isha azafar la'asar magriba da isha asuba
abinda ake bukata kenan shi dai allahumma in baka samu bare sallan asuba ya zama kwana 40 nan ya jeru ana nace ana son a fara sallah da kai shine liman yayi allahu akbar kai ma kai me kai allahu akbar wannan shi ake bukata na kaman yaya ah ashe na karanta na ce kai ma kana karanta na ka kana bin shi ne kana taklidi shi wannan ba komai ba ba interruption ci sam ban gani ba ma na alaikum salam na Allah wajen sallan mu eh ya kai hayyalis salat hayyalis falah eh ce hayyalis salat hayyalis salat kai ka mata salat eh babban ne ai mai magana wa alshin shi ya saura kaman yaya hayya ala salat hayya ala falah shece hayya ala salat hayya ala salat ay wayo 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 inda a gyara mai dai in akwai wanda zai iya shi a bariya abin inda kamar ina fai wani abu daban ne wanda yake shi ya zama matsayin shi saboda akwai wayansu halishin su bai iya fari wani harafi kuna fahimta ko ai ko mu yanzu ko a Hausawan mun ga ba fawon ko shi dai pa abance ne eh falamma jaa falamma jaa abance ne ko wannan yana nan amma dai wanga kuskure ne a gyara mai an kuma bai yi kuma shi aka wani da ban yana abin gangamun da ya fide akwai abin ganga in ba alqur'ani ba kabance ne in ba cikin alqur'ani ba haka suke yi gamal jama'a shi ce gamal kabance ne sannan qahira shi ce ahira qaf suna ce mai abin ganga shede qahira kawai ne ba su fadi mai haka nan kabance ne ko qahara ya ce ahara haka yake fadiwa amma qahira garin su ba su ce wa ahira saboda suka ce ahira bil ain ya ba da garin nan sun ba shi sunan maznata kuna fahimta ko walal ahir al hajar ta so shi siyasa ke ana fahimta ko halishin su ne suke magana da shi amma alqur'ani ba su karanta shi haka nan Allah ya sa mu gane rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati na na muka samu na muka samu wanda zai tare ina yi wanka samu ne kai baka samu ba kana ce min kuma adadin nan 4.9 to shi kenan 4.9 million ko billion ne million ko to shi ke 4.9 million kenan nawa 49 nawa 4.9 nawa billion ba million bane ta ta Muhammad awali abuga no 70,000 no 70,000 maluma mafu mafu ashe ba su kudi ke da kudi sosai ba kudi ba Allah talaka sun yi wa Allah karfafa da asiri Allah kai ya muna addu'a a yau akwai baban mu guda da yake ya rasu shine baba Zakari baba kenan Abdul Malik wanda mu da shi muke tare kowane lokaci yau mun kaje mun ka bisa shi muna roƙon Allah Allah ya fi mai Allah ya gama shi da malaiku na rahma sannan Allah ya gama shi mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kuma Allah ka sa mu kare duniya lafiya wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin